أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ta suratul asri makiya aw madaniya. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri, Allah yana rantsuwa da al'asr ko kuma zamani. Haka sama Allah bidari, Allah ya rantsi da zamani. Aw ma abin nan ba da zawali ko abin da ke faruwa na lokaci bayan rana ta yi zawali ila gurubi. Domin da rana ta yi zawali ya an kai lokacin azhur to marice ya shigo, da zaran aka kai lokacin azhur marice ya shigo. Fadaru fi al'ajib, wato zamani akwai abubuwan mamaki kwarai ciki ne, don akwai jijjiyawa al'amari. Min haisu tasarrufu al-ahwal, na lokacin caccanzawa halaye. Min sarra'i wad-darra, na abin na farin ciki da kuma bakin ciki. Wasiha wasaqam, da lahiya da kuma rashin lahiya. Ga zamani wani lokaci sai kaga mutum yana ta farin ciki, amma wata rana sai ka iske cikin bakin ciki. Wani lokaci ka iske mutum lahiya lau, wani lokaci sai ka iske shi cikin rashin lahiya. Wal gina wal faqari, da kuma abin nan wadata da kuma talauci. Wani lokaci ka ga mutum cikin talauci, wani lokaci ka dawo ka iske cikin wadata. Wa zaman min jumlatu usulin na'am, wato zamani yana cikin jumla asalin ni'imomi. Wa huwa ashrafu min makan, da haka zaman yahi makanu daraja. Fa aqsama Allahu bi, Allah ya rantsa da zamani anan. Li'annahu, domin shi zamani. Li kaunihi ni'amatan khalisatan, don kasancewa ta ni'ima ce tatacciya. La aiba bihi, babu aibi cikinta. Innamal khasiru wal mu'ibu al-insan, dama wanda an mai hasara, wanda adda aibi al-insan shine mutum. Zamani tatacce na, khalisatan la aiba fi, tatacce na bai da aibi. In kaga aibi ciki mutunan nan da a cikin zamani, shi yazo da aibi. In kaga hasara, shi yazo da hasara, amma zamani tatacce na. Waqila al-asr, wato an ce zamani, wato salatul asri, sallallahu asr ake bi. Allah yana rantsuwa da sallallahu asr. Li'annaha salatun wusda, don ana ce mata salatul wusda, wato kasancewa ta abin nan salatul wusda. Wa biha tukhtamu fara'idun nahar, da ita ake kammala farin dolin yini gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya rantsuwa da ita don wannan, to Allah ya azurta mu alherin da ke ciki. Wa jawabul qasam, innal insana, lalle jinsin mutum, lafi khusri, yana cikin hasara. Duka jinsin mutane gaba ɗaya, kowa da kowa yana cikin hasara. Abinda ake nihi wa khasrihi, hasara tai, huwa tadyi'u umrihi, shine walakantar da rayuwa tai ga aikin da ba na alheri ba. Wa zalika li'anna kulla sa'atin tamurru, domin abin da yasa kowace sa'a guda da ta shuɗe, wato sa'a ta lokaci ko kuma sa'a mudlaka. Idan an ce sa'a ta lokaci, kamar awa guda haka, duk wata awa guda da ta shuɗe, min umril insani, daga cikin rayuwar mutum, to sa'an nan da ta wuce, imma an takuna tilka sa'a fi da'ati, ko ya zama mutum ya ƙare wannan sa'a wajen ayyukan da'a, aw ma'asiyatin, ko ayyukan sabo. Fa in kana fi ma'asiyatin, idan ya ƙare wannan sa'a ta shiga aikin sabo. Wa huwa al-khusranul mubin az-zahir, wannan shine hasara bayyanana wadda az-zahir. Wa in ka, wato idan ka samu lokaci har akai awa guda, misali
baka aikata alheri ba, to wannan hasara ce bayyananna. Kana nan ka bude waya babu abinda kake illa kalle kallen da bai da fa'ida, to wannan hasara ce bayyananna ga mai wannan abin. Wa in kana fi da'ati, idan ku awa guda cikin da'ar Allah mutum ya karita, ya karanta alqur'ani, yayi salloli, kuma yayi zikirin Allah da addu'a, to fala Allah ghairaha abdal, abinda yasa anka ce yana cikin hasara, duk da ku alheri yayi kila wata awa ta dara ta alheri. Wa huwa qadirun ala al-ityani bi, kuma yana da iko ya taho da ita, wato aikin da yake cikin ta, aikin da ya kamata a yi cikin ta ya dara shi yawa. Wa kullu fi'lin, wa kullu abinna ana afakana fi'lu ghayra abdal, wato ya kasance aikata aikin da ba shi yafi ba, tadiyan walakanta lokaci ne, wa khusrana kuma hasara ne. Wa bana bi zalika annahu wallahi yanfaku ahadun min khusrani, kenan da wannan ya bayyana babu wani mutum guda da kai tsiri ma hasara. Idan dai kai aikin sabo ga sa'an nan guda, to kai hasara. Idan baka yi aikin sabo ba, aikin da'a kai, ga awa guda misali, da mutum zai samu ri ya zanna ya shagala da tasbihi kawai, yana yi yana kidayawa, bai shagala da komi ba, subhanallah subhanallah, cikin awa guda in dai bai mai da hankali ga komi ko bai yi da yawa ba, cikin awa guda yana 25,000, cikin awa guda yana 25,000. To idan yayi tasbihi sai ya yi 1,000 ko 2,000, kun ga lokacin da ya kamata a yi 25,000 shi 2,000 ya yi ciki, kun ga shi ma mai hasara. Kamar wa da wancan da ya ɓata lokaci ne ga aikin sabo, mai hasara ne. Wanga ma da ya yi da'a, abinda ya kamata ya yi ba shi ya yi ba, sai ya yi na ƙasar shi, to shi ma mai hasara. Don haka ya ce layin abin nan, fa bana bi zalika, kenan da wannan ya bayyana, annahu layin fakku ahadun min khusranin, ba wani guda da ka tsira daga hasara. Don wanda ya yi ƙin alheri gaba ɗaya ya yi hasara, wanda ka iya alheri babba ya yi ƙarami shi ma ya yi hasara. Kunga kenan kowa yana cikin hasara, Allah ya kare mu. To illal ladina amanu wa amilus salihat, sai dai masu imanin da suka yi imani, suka ayyuka na ƙwarai, min imtisalil awamiri, suka bi abubuwan da shari'a ta ce su biya, wajtanabin nawahi, suka nisanci abubuwan da shari'a ta ce a bari, Allah ya sa mu cikin su. Sannan watawasaw bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya. Ai a abinna al'amru as-sabit, wato umanni ga al'amari tabbatacce shine gaskiya. Wa huwa kullu ma hakama ash-shar'u bi sahati, ya an ce abinna al-haqqu, duk abinda shari'a ta yi hukunci cewa ingantacce na, to shi an gaskiya. Wala yasugu inkaru, wanda bai halitta a yi musu ne. Wa huwa al-khairu kullu, shine alheri duka ne. Amin abinna min tahajja, abinna min tawajihillahi ta'ala wa da'ati, wato min tauhidillahi ta'ala wa da'ati, na tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, wa da'atihi da da'ar Allah subhanahu wa ta'ala, wattiba'i kutubihi da bin littafa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi da manzanni ne, biyayya ga manzanni ne, wa zuhdi fi dunya da gudun duniya. Abinda ake nufi gudun duniya, wato kada mutum ya bari duniya ta shagaltar da shi. Rashin bidar duniya ba shi aka ce mu gudun duniya ba. Abinda a gudun duniya, kada mutum ya bari duniya ta shagalta shi ga abinda aka ce ya yi, to wannan ya yi gudun duniya. To kowa ya shige ta da yawa ko tana shagaltar da shi ga abinda aka ce shi yi, ya kasa yin wani ko ya kasa yi ne cikakke. To kauce ma ya haka nan, shi aka ce ma abin nan gudun duniya, wa zuhdu duniya, wa ragaba fil akhirah, da kwaɗayi ga lahira. To duk wanda ke yin kwaɗaitawa ga waɗanga abubuwa, to suna cikin masu yin wasiya da gaskiya. Sannan wata wasau da sauri, kuma suka yi wasiya da yin hankuri ala da'ati ga da'ar Allah. Jama'a ku te ku yi hankuri, ku yi ma Allah biyayya, don shi ya halicce ku. Sannan wa anil ma'siya, suka yi hankuri ga wasiya, suka yi wasiya a yi hankuri a daina saba ma Allah. Sannan wa alal balaya, sun kai wasiya cewa idan Allah ya jarabi mutum da masibobi, a yi hankuri. Kun san da ma
abubuwa hankuri da Allah ke umarni da su abu uku ne. Mutum ya yi hankuri ya yi abinda Allah ya ce. Na biyu, mutum ya yi hankuri ya bar abinda Allah ya ce a bari. Na uku, mutum shi hankuri da jarrabawa da Allah ya yi mai. Idan Allah ya jarraba ka, to ka yi hankuri da jarrabawa. Ga kanan ka gama makaranta na ƙasa da kai ma sun samu aiki, amma kai har yanzu ya shekara kaza baka samu ba. To jarrabawa ta ka yi hankuri da waɗannan abubuwa. To su ne abubuwa na uku. Ai, innal insana fi khusrat, lalle mutum yana cikin hasara. Illa man kana minhu atiyan bi hadhihi al-ashya, sai dai wanda ya zama cikin mutane ya zo da waɗanga abubuwa da aka ambata, wato ya gyara imani ne, ya yi aiki da ƙwarai, ya yi wasiya da gaskiya, ya yi wasiya da hankuri. To in banda wanga, duk sauran jama'a fil khusran, cikin hasara suke, sai wanda ya zo da waɗanga abubuwa al-arba'a guda huɗu. Wahiya al-iman, shi ne imani. Wal amal salih, da aiki na ƙwarai. Wa tawasi bil haqqi, da wasiya da rike gaskiya. Wa tawasi bis sabri, da yawan wasiya da haƙuri. Fa hadhihi al-umur, waɗanga al-amura ishamala, ta ƙunsu alama ya khussu nafsahu, waɗanga abubuwa ta ƙunshi abinda mutum zai keɓe kai ne da shiya. Wa huwa al-iman wal amal salih, shi ne imani da aiki na ƙwarai. Cikin wannan wasiya kun ga shi imani ya shahi shi mutum mai wasiyar ya yi imani da kai ne, sannan shi ya aiki na ƙwarai. Wa ma ya khussu ghairahu, da abinda zai keɓe wani ne da shi. Wa huwa tawasi bil haqqi, shi ne yawan wasiya da gaskiya. Wa tawasi bis sabri, da yawan wasiya da hankuri. Waɗanga biyu sun shahi mutum, kuma sun shahi wani wanda ba shi ba. To Allah ka sa mu cikin bayinka alladhina amanu, wayanda suka cika waɗanga sharuɗa da ba su da hasara, Allah ka sa mu cikin su. Da daraja wannan sura da ɗaukakata, Allah muna roƙonka ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoron, ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi. Da daraja wannan sura da ɗaukakata, Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya, ka zaunar da arewa lahiya, Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Garin nan da muke ciki ne, Allah ka ƙara mai lahiya da zaman lahiya da daraja wannan sura da ɗaukakarta. Mu duka Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau, kuma Allah ka sa aljanna makomanmu in ƙiyama ta yi. To ƙarshen suratul asr kenan.